Wannan ita ce shaidan turo min kuɗi na da suka yi bayan na gama aiki na withdraw. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A bidiyon mu ne bidiyo ne da zan nuna mana wani website da zaka rinka ziyartar website na waɗansu mutane a koda yaushe sannan a biya ka wani abu. Wanda har kai aiki nan ka dage da kyau a kowace rana zaka samu abin da ya kai dala 5 ko sama da haka. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci mu tafi bidiyon kai tsaye. Da farko za mu shiga browser mu nan gata nan za mu shiga. To gashi nan wannan website din, duk mai buƙatar ya register a wannan website din ya duba a first comment na wannan bidiyon zaka samu insha Allah link da zai kai ka cikin wannan website din direct. Da farko zaka shigo nan sai ka zo ka yi register. In ka zo wajen register zai ka zo ka sa real name naka wanda ka tabbata daidai da nan national ID card naka ne, saboda in har ka kai wani matsayi a aikin da kake yi za su tambaye ka cewa kai KYC. Daga nan zaka zo ka sa email naka a nan wajen, sai ka sa password naka, kai confirm password, sai nickname a nan sai ka zaɓi country. Sai nan wajen da aka ce I am a worker, I am an employee, to sai ka zaɓi I am a worker saboda kai aiki kai su kake so ka karba. Sai ka zo nan ka danna tick din nan, sai kai sign up. Kana gama zai tambaye ka da cewa ka zo kai login. Yanzu haka ni dama already ina da account a ciki, zan yi login na account din ne. Bayan na yi login zai kawo ni ganin wajen. Yanzu nan gurin da kuka ga an rubuta N din nan wato kuɗi ne wanda na yi aiki an biya ni. Da ka yi aiki kamun a biya ka zai nuna maka pending. Yanzu a nan wajen za ka ga ayyukan nan gashi na SEO plus promote content plus engage. Wannan shine wanda za ka ziyarci website din mutane ka samu 0.030. Haka zo ka shiga kan abu ɗaya daga ciki. In ka shiga yanzu haka nan za su tambaye ka what is expected from the worker, amma duk wannan bayanan ka rabu da su, zan maka su dalla yadda za ka je ka yi ka cire ka samu kuɗin ka kuma ka cire su lafiya lau. Da farko za mu kwafi wannan link din mai goto da kan goto din nan wanda yana za mu kwafe shi, muka je muka zuba shi a cikin browser mu za ku ga ya kawo mu cikin wannan site din. Sai mu danna wannan alama ta farko. Daga nan ya fito da mu cikin website din. Gashi nan za mu danna wajen read more din nan sai mu wuce direct. Continue to Chrome. Automatically ya kawo mu cikin website nan directly. Daga nan za mu visiting 10 website. Bari mu je mu nemi website da 10 sai mu visiting nasu. Yanzu misali ga wannan a tsakanin wannan website din. Wannan da kuke ji da gani website guda 10 ne ga suna ƙasa nan na adin din su in group. Zan rinka bin su ina visiting nasu da ɗaya. Misali na ɗauki guda ɗayan nan zan duba shi kamar na sakan 30. Na gama duba shi sai in tafi na gaba, shi ma in duba shi na sakan 30. Na gama shi ma na gaba sai in duba wannan by 30 seconds. Haka zan yi ta duba sai na duba website guda 10 nan Allah da cikin kankanin lokaci. To a yanzu na gama bibiyan website guda 10. Bari mu je mu ga me da me suke bukata domin cikewa a matsayin shaidan ka gama aiki. Nan suka ce please give first URL from visit website in step 4. Wato zan ba da link din da na duba daga kan step 4 kenan. Bari mu ga wanne ne step 4. Step 4 shine wannan shaidar. Za mu je mu dauki kenan link na website da muka bibiya a step 4. To yanzu abin da za a paste URL na step 4 shine talla. Za mu je mu taɓa kalli talle. Mun taɓa talle sai mu kwafi link na talla. Sai mu dawo nan sai mu zo mu samu shi a nan a matsayin link na farko. In step 2 kuma sai suka ce ma last program of the 4 post page you visit. Za mu duba website na hudu muka bibiya.
ga nan paragraph na 4 da zamu kafa sai mu tura musu wannan paragraph din tun daga nan wajen abin da ya kawo har zuwa ƙarshen ƙasa duka zamu ɗiba mu tura musu. Bayan mun tura suka ce mana URL of the second post you visit, wato website link na website na biyu da muka bibiya, iya link din zamu dauko mu sa musu. Nan gashi nan za mu copy link din nan sai mu fita je in musu pasting nashi. To anan kuma sai suka ce URL of the third post you visit, shi kuma website na uku kenan. Za mu dauka tafi next na gaban wannan kenan dan dauki link din. Da zarar na gama gashi kowane shaida na riga na gama zuba musu na kowane website na saka musu. To daga nan zan zo in danna wajen da aka sa submit proof din nan. Na sawa kun ga ya ce tax submit successful, back to the worker page, wato zan dawo page zan ƙara daukan wani aiki. Za ku ga yanzu haka kudi na hawa kan pending balance. Yau gashi na anan kan pending balance za ku gan shi 0.0300. to wannan a takaice shine yanda ake aikin bibiyan website a cikin SprutGigs. A hankali zamu kawo muku yanda zaka kamar irin sai da email ko kai install application ka register. To kamar yanzu ni yanzu zan iya nuna muku shaidan yanda naje na cire wasu kudade daga cikin wannan website din. Gashi nan danna nan wajen zan je in danna kan account, zan je in danna kan wallet. Za ku gani gashi nan good a ATM na karbi kudin, ga email din da na saka musu na karba, na karbi $4 anan, na karbi $4 anan wajen. Sannan kuma bari ku ga can cikin ATM inda kudin nawa ya shigo da kuma yanda aka na cire shi ne converting din shi zuwa to naira, sannan na tura zuwa account ina. Yanzu haka na ATM za ku gani ga alama ta wannan website din anan wajen. Ga nan zan shiga cikin receipt din. Gashi nan ATM SprutGigs, zan shiga cikin receipt din ku kalli komai da komai. Gashi nan ATM SprutGigs $4 abin da suka turo min. Sannan za ku kuma ta yanda aka na cire ta daga cikin wannan application din, zaka zo kai transfer ta zuwa cikin bankin ka na Nigeria, karbe shi naira 2000 da wani abu ko kuma 3000 ko sama da haka. Yanzu gashi nan lokacin $4 2623 a lokacin da na cire ta. Sannan anan za ku ga cikin fanpay nawa za ku ga yanda aka na cire kudin da kudi. Wannan ita ce shaidan turo min kudi na da suka yi bayan na gama aiki na withdraw na cire shi. A takaice dai wannan shine yanda ake aikin SEO a SprutGigs sannan a cire kudi. Kar ka manta da nuna mana alamar subscribe, like, comment and share. Mun gode.